يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب. بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau ina so na tunatar da mu akan irin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana a matsayin mu na ‘yan adam, ni'imomi wa'anda suke ba za su lissafu ba ballantana a idan Yesu. Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake gaya mana wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha. To Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ni'imomi masu yawa wa'anda ba za su gidayi ba, wanda ko da a bisa karan kanka ka duba irin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka ba za su gidanyu ba. To ya kamata a ce a koda yaushe muna gode wa Allah subhanahu wata'ala akan irin wa'annan ni'imomi da ya mana, kan mu zama daga cikin mutane wa'anda muke yawan yin korafi bisa ga wani hali da muka tsinci kanmu a ciki. Da inda ka je kai ne ka ce abu kaza ya faru da kai, abu kaza kaza da kaza. Ya kamata mu rinka tuna irin ni'imomin da Allah ya yi mana. Mafi yawancin lokaci abin da yake haifar da haka kaga cewa muna yin korafi akan abubuwan da suke damun mu shine mafi yawanci muna kallon na sama da mu ba wai me na ƙasa da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kamata a ce mutum ya rinka kallon na ƙasa da shi ba wai na sama da shi ba idan yana so ya gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya masa. Al misali, idan kana so ka gode wa Allah bisa ga ni'ima ta wadata, bai kamata ka kalli na sama da kai ba, na ƙasa da kai ya kamata ka duba. Ba wai ka rinka kallon na sama da kai ba, idan ka kalli na sama da kai ba za ka gode wa Allah ba bisa ga ni'imar da ya maka. Kuma abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar da mu akai, cewa rayuwa ta duniya tana tafiya ne da jarrabawa. Yau idan ka kasance cikin walwala da jin daɗi, wani lokacin kuma za ka kasance cikin akasin haka. Shine kamar yace wani mai waƙe yake cewa hiyal umuru kama shahadtuha duwalu man sarrahu zaman sa'atu azmanu. Ita duniya haka take, ba no condition is permanent kamar yace ake cewa. Ba wani condition wanda za ka zo ka ga cewa ka tabbata a kansa na jin daɗi ko na bisa mi akasin haka. So kawai a wannan lokacin abin da ya kamata mu rinka yi shine muna gode wa Allah bisa ga dukkan ni'imomin da ya mana. Idan muna gode masa to zai kara mana kamar yacce ya mana alƙawari a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ina so na ƙara tunasar da 'yan uwa bisa ga umarnin Allah da yanzu ba mu fiya cika shi ba. Shine umarni na Allah subhanahu wata'ala da yake mana akan cewa mu rinka taimakawa junanmu akan aiki na da'a da kuma biyayya a gare shi, da kuma gujewa taimakekeniya a tsakaninmu akan aiki wanda yake ba na da'a ba da kuma na zaluntar kai. Shine faɗinsa da yake faɗa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. So ya kamata a ce dukkan aiki na taqwa da tsoron Allah da aiki na da'a mu rinka taimakawa junanmu wajen me yin sa. Amma a wannan lokacin sai da mana cewa akasin haka din muke yi, sai da mana cewa Allah ya hane mu daga mu rinka taimakawa junanmu a abin da ya shafi rashin kyautatawa da kuma rashin da'a, sai da mana cewa a nan muke taimakekeniyar juna akai. Alal misali kamar irin wannan social media din, irin pages da groups da suke ciki, za ga mafi yawanci ana taimakekeniya ne wajen me yaɗa aiki na rashin da'a a ciki, ba wai ana taimakekeniya bane ba wajen yada ayyuka na da'a a ciki. To ya kamata a ce mu guje aikata wayannan abubuwan, saboda ba farkon ba ƙarshen. Mu shaida ne akan cewa duniya ta tafi akan cewa yau in kai ne gobe ba kai bane ba. Kuma ko satin ka ɗaya a duniya za ka tabbatar da cewa ana fa mutuwa fa. In naka bai mutu ba a unguwarku dole akwai wanda ya mutu, in ba a unguwarku ba a ƙaramar hukumar ku dole akwai wanda ya mutu. To ashe kenan mun tabbatar da cewa za mu mutu. Yanzu kaga kenan a duniya nan ba wanda yake ƙaryata cewa ba za mu mutu ba. Yanzu mun san cewa za mu mutu, amma da'a ga Allah subhanahu wata'ala take yi mana nauyi wajen bi. Sai da mana cewa yanzu adanmu ma shine mu rinƙa yin taimakekeniyar juna akan aiki bisa rashin da'a.
yanzu idan ya zama cewa kana ɗabbaka yin taimakekeniya wajen yin aiki a cikin ɗa'a Allah da kuma biyayya a gare shi, sai ka zama mai abin wanda za a rinƙa maka mukarin, ana maka istihza, ana maka izgilanci. Kaza ana cewa ai suna Allah ne, so ustazi ne, kuma musulmi ne, zaka ji yana faɗin haka. Waɗannan irin abubuwan da muke aikatawa baya dacewa, baya kyautatuwa. Ya kamata a ce mu sauya wa kanmu wannan ɗabi'o'in da muke ɗaukowa kanmu. Ya kamata mu san cewa mu musulmai ne, muna tafiya akan ƙa'idoji da addinin mu ya ɗora mu akan su. Bai kamata a ce muna guje musu ba, so domin me? Kawai domin mu yarda da wasu waɗanda ba su san wane ne su ba, ba su san kansu ba, tunda me ba su da addini wanda yake shiryar da su zuwa me ga abu na kyau ga abu na rashin kyau. To ya za a ce da su za mu rinƙa yin koyi? Ya kamata a ce mun sauya rayuwarmu, ya kamata a ce mun yi wa kanmu faɗa. A iya nan zan tsaya a wannan ɗan takaitaccen nasiha da na kawo mana 'yan uwa. Fatan za mu yi aiki da ita, za mu yi tunani akan abubuwan da muke aikatawa. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.